Labarin Afnan da Ammar. A wani ƙauye an yi wani magidanci yana zaune da shi da yaransa guda biyu, wato Afnan da Ammar. Mahaifiyarsu ta rasu, a cikinsa shi ne faskare. Don haka mahaifin nan nasu sai ya kara aure, sai ya auro wata masifaffiyar mata. Abu mafi takaici shine ba ta son yaran nan, wato Afnan da Ammar. Ana haka a kwana a tashi. Wannan mata sai ta ce da mahaifinsu Afnan da Ammar ba ta son ganin su cikin gidan, ya kai su wani waje. Ya ce da ita bai da inda zai kai su, ta ce da shi ko daji ne ya kai su. Haka mahaifinsu Ammar ya ɗauke su ya tafi da su. Ammar yaro ne mai wayo, daman lokacin da matar mahaifin nan nasu ta ce ya ɗauke su yana ji, sai ya tanaji duwatsu a cikin aljihunsa. Suna tafiya yana jera duwatsun nan. Mahaifin nan nasu sai da yayi nisa da gidansu, ya samu wani waje ya aje su. Ya koma gida, matar nan tasa ta ce da shi ko kaifa. Ammar da Afnan suka fara biyo duwatsun nan da Ammar ya jera. Aikau sai ga su har gida. Matar nan ta ce da shi ya haka. Ina ya kai su da har suka dawo. Ta ce da shi ya sake kai su inda ba za su sake dawowa ba. Mahaifin nan nasu ya sake ɗaukar su ya tafi da su. Amma Ammar domin kuwa bai ɗebi duwatsu ba. Amma Ammar yaro ne mai wayo. Daman ya aje wani cincin da aka bashi, sai ya riƙa jera wannan cincin ɗin. Mahaifin nan nasu ya sake kai su wani waje mai nisa. Ya aje, ya yi tafiyarsa. Wannan karan da su Ammar za su koma gida. Amma kash, sai suka tarar da tsuntsaye sun cinye wannan cincin da Ammar ya jera. Suka fashe da kuka. Suka nufi cikin daji. Sai da suka yi tafiya mai nisa. Sa'an nan suka hangi wani gida mai kyau, an yi masa kwalliya da ice cream da sauran kayan zaki. Sai suka nufi gidan nan suka fara ɓallar ice cream ɗin nan suna sha. Sai kuwa wata mata ta fito. Ta ce la, 'ya'yan ɓeraye ne a gidan nawa. Matar ta ja su a cikin gidan nan. Ai kuwa cikin gidan ya bambanta da wajen, domin kuwa cikin gidan wani duhu. Ta ba su abinci suka ci suka ƙoshi. Da matar nan ta fita ta je ta dawo, Ammar ya ga wani ɗaki. Aikau ya shiga cikin ɗakin nan. Ammar ya yi mamakin abin da ya gani, domin kuwa zinari ne mai yawa ya cika ɗakin nan. Aikau Ammar ya fito. Ya zo fita daga ɗakin sai ya haɗu da wannan matar. Ashe mai ya ce matar nan. Ta ɗauki Ammar ta saka shi cikin keji ta rufe. Ta ce da Afnan cinye shi za ta yi. Amma yayi mata ƙarami yana da, domin kuwa ramamme ne. Ta umarci Afnan da ta dafa ma Ammar abinci mai gina jiki ya ci, domin ta cinye shi. Afnan ta dafa masa ta kawo masa. Ammar yaro ne mai wayo. Da an bashi abinci sai ya ki ci. Ya yi rami inda yake ya zubar. Haka bayan wani lokaci, mayyar nan ta ce da Afnan, yau za ta mai da Ammar gurasar ta miƙo mata hoda. Afnan yarinya ce mai wayo, sai ta ce ba ta kaiwa. Sai mayyar nan ta je ta ce nan ne baki iya kaiwa. Daman akwai wata magasa a wajen. Ai kuwa Afnan ta haɗo ƙarfinta. Ta tura mayyar nan a cikin magasar nan kuma ta rufe.
ta je inda mayyar nan ta aje makullin da ta rufe Ammar. Ta ɗauko ta buɗe sa suka je wajen zinare suke ɗiba da sauri su fata daga gidan. Gidan ya kama da wuta. Afnan da Ammar suka yi ta tafiya kawai cikin mamaki suna hangawa. Sai suka ga gidansu. Da gudu suka nufi gidan suka tarar da mahaifinsu. Ya rungume su yana kuka. Matar nan bata nan. Ya ba su labarin yadda suka rabu da ita kuma ya ba su haƙuri. Suka ba shi zinaren da suka samu. Yayi murna magidancin nan da yaransa suka zauna cikin ƙoshin lafiya.